Lemun Saudiya, lemun Saudiya. Alhaji ya kawo ne? Wannan kana kai. Saudiya, lemun Saudiya. Ya me lemu? Ya kai ne. Oh ma. 1.5. Ya zan sai da ga lemu ba zan sai da kuma ba. Na ran sai da Allah ka siya. Lemu Sun tina shi kai ka siya balle ka siya. 1.5. Yau za a yi ka da babu. 1.5 ka biya. Ka sa Allah sai ka so 1.5 lemu ne ba a sa saura ne da a ka kai ka so mana ga lemu ka 1.5 a ba zan sai lemu na wafa kudin kwanon masara alaji sai ka kai lemu ya sai $4,500 da za ka ke kalla ita ke nan last pocket nawa o alhaji ga rabin lemun ka ba na so ka ciwa ta yi wa kanka